ƙauren gwandu ka maimaita. Ga sakon Nasiru dan Musa Jega. Haka ta Kebbi ana maganar daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Gona ƙaura ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Dibiti ma ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ga kana mai fatin mu da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. SLG ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Dakta Tunga ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. An haka ga Dallatu da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ga A Isoro da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga dan Madan Gwandu da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Bello na Haliku ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga Dojin Mari da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Kabir Jayin ma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ibrahim Bagudu ya yarda. Kowa ya daga yatsa biyu. A shi ma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Kunkuru ma ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Kai ga dan Musa na garin Jega. Kowa ya daga yatsa biyu. Dan amanar Jega da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Muslim ma ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Manar Mtek ma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Na samu Sa'idu da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ga Malam ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga Janar Magwaron mu da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa Da biyu. Minista Sunnuna ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga Limami na siyasar mu. Kowa ya daga yatsa biyu. Guru ma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga ina bauchi amma da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ma bauchi ma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Isfika an kwai ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Garkuwar ƙauran mu da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Idan galadiman ƙaura na nan. Kowa ya daga yatsa biyu. Isa girma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Zayyano Alalu da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Shafi'u na Zaure da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga na Ingila ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Mama A'igu na bi da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Akai ku tsaya Musa na kira Haji. Kowa ya daga yatsa Iji biyu. kan guru na gona da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga ajiyan mu na Jega da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ga dan fari ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Kwamishinoni sun daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Majalisa sun daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. SA ma sun daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. SSA sun daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ciyamomi ma sun daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Kansiloli sun daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Talakawa sun daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Yan kasuwa ma sun daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Yan birni sun daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Mu ma yan ƙauye da farce biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Akai ƙaura mun yarda ka yo su biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Don mun gane kana da aƙida biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Farko aiki ya zo a aƙidar ka. Kowa ya daga yatsa biyu. Kana jin kan al'ummar ka. Kuma mun daga yatsa biyu. Wauna kowa ya yaba mulkin ka. Kowa ya daga yatsa biyu. An bin makiya safarin hauka. Kuma mun daga yatsa biyu. Yanzu dai tsarin Kebbi ya saitu. Kowa ya daga yatsa Da biyu. arziki na jiha ya ingantu. Kuma mun daga yatsa biyu. Makiya mun basu da sabbatu. Kowa ya daga yatsa biyu. Akai bari nan gaba gona shi sha laftu. Kuma mun daga yatsa Sai duk mai kushe gona adawa a ce. biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Akai bari sai karshen da ya kaskance. Kuma mun daga yatsa biyu. Shugaba zaginsa badala a ce. Kowa ya daga yatsa biyu. Masu sukar gona kiyayya a ce. Kuma mun daga yatsa biyu. Samun kaura Kebbi ba a ce. Kowa ya daga yatsa biyu. Tun an ka gwada aka tantance. Kuma mun daga yatsa biyu. Talakawa sai suka bambance. Kowa ya daga yatsa biyu. Nasiru dan Musa na garin Jega shine ya ce na yi waka a take bi kauran
gwandu ka maimaita a kowa ya daga yatsa a biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Mu dai mun gama tsari yan Kebbi kauran gwandu ka maimaita. Kowa ya daga yatsa biyu. Mu ma mun daga yatsa a biyu. Mu dai mun gama tsari yan Kebbi kauran gwandu ka maimaita. Kai kowa ya daga yatsa a biyu, kaura ya daga yatsa a biyu. Don haka mun gama tsari yan Kebbi kauran gwandu ka maimaita. Kowa ya daga yatsa biyu. Gona kayo so biyu. Mu dai mun gama tsari yan Kebbi kauran gwandu ka maimaita. Inda uku ka gani ka kai wa aya a hadin sadiki masanin sauwai. Kowa ya daga yatsa biyu. Kai ke zaɗon bawa Allah bai warka ka yarda ka ɗiwa a wai. Kauran gwandu ka maimaita. Da ka ba mu fasahar noma a waka ka in ta yi mayo da mai. Kowa ya daga yatsa biyu. Kaliki na saba ka yi min yau ma na zo da bukata ta. Kowa ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Mu dai mun gama tsari yan Kebbi kauran gwandu ka maimaita. Ka zaɓa ɗaya a gurin Allah biyayyen duk wani mai bauta. Kowa ya daga yatsa biyu. Mustapha ɗahe nurullahi sanadin sallah da halitta ta. Kauran gwandu ka maimaita. Alaye ne da sahabbansa ya Allah karɓi bukata ta. Kowa ya daga yatsa biyu. A salatin sa kaurin wando da mai waka ta a maimaita. Kowa ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Mu dai mun gama tsari yan Kebbi kauran gwandu ka maimaita. Assalamu alaikum al'umma wani sako ne zan kawowa. Kowa ya daga yatsa biyu. Ma'ada ku haɗa da matasan mu sakon ya kunshi da dattawa. Kauran gwandu ka maimaita. In mutum ya yi muku alkhairi da alkhairi aka sakawa. Kowa ya daga yatsa Kai biyu. ku yi sharhin aikin yan yudi in kun ka karanci wasiƙa ta. Kowa ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Mu dai mun gama tsari yan Kebbi kauran gwandu ka maimaita. Gwarzon daular Usmaniya tabbas ya kyautu ya maimaita. Kowa ya daga yatsa biyu. Gaba da jigon kafi da tijo dan malam jikan malanta. Kauran gwandu ka maimaita. Talakawa anabci suna cewa ga kauran gwandu uban kyauta. Kowa ya daga yatsa biyu. Ga gamjin ya wuri mai Allah a gurin jama'ar Kebbi ka kyauta. Kowa ya daga yatsa biyu. Gona kayo so biyu. Mu dai mun gama tsari yan Kebbi kauran gwandu ka maimaita. Ito ta kanta kana da kamar zaki amma dai ba ta kamar rake. Kowa ya daga yatsa biyu. Magauta na bi bayan ka kai ko ka zame musu son keke. Kauran gwandu ka maimaita. In shi mai sanye maka jayayya ranar na gan shi ya zo make. Kowa ya daga yatsa biyu. Gona na so ka yi min izini kowa ya taba ka mu fafata. Kowa ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Mu dai mun gama tsari yan Kebbi kauran gwandu ka maimaita. Kai duk mai sukar kauran gwandu mun san maganar sakiyayya ce. Kowa ya daga yatsa biyu. To in baka je makaranta ba shugaba za a ginsa faɗala ce. Kauran gwandu ka maimaita. To yan gungu masu bakin guri Allah sa inuwar ku ta ɗaya da ice. Kowa ya daga yatsa A kai biyu. kililin yan jayayya ba ma ra'ayi da asasanta. Kowa ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Mu dai mun gama tsari yan Kebbi kauran gwandu ka maimaita. Wanda bai tafiyar kauran gwandu ta biyawa a kansa tuwon tulu. Kowa ya daga yatsa A biyu. kai jirgin Nuhu ne ku tafi mu da ni amma sai mun cire balbelu. Kauran gwandu ka maimaita. Wanda ke ra'ayin mu karɓe shi ko waki mu kyale ɗiyan telu. Kowa ya daga yatsa Ga biyu. sarkin wakar kauran gwandu ku bari nan na more sarauta ta. Kowa ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Mu dai mun gama tsari yan Kebbi kauran gwandu ka maimaita. Tun da mun kare da aron hannu bari in dawo ga sana'ata. Kowa ya daga yatsa biyu. Da hankalinku nake so al'umma aikin gonan mun balabarta. Kauran gwandu ka maimaita. Ni dai Musa mai waka ne kuma duk an shaidi aƙida ta. Kowa ya daga yatsa biyu. Ni ban da hali na mace ce kuma
bi jama'a kaura suka nunawa. Kauran wanda ka maimaita. Shi wancan bai da halin talla bari nawa wani na iya dawa. Kowa ya daga ya sani. Kai da zuwan kaura Kebbi ta gyaru tun nan ma na cika hujjata. Kowa ya daga ya sani. Gona kayo so biyu. Wani gama tsari yanke bu kauran wanda ka maimaita. Kai ni ba hana burgu shawagi amma da ya mage kaɗan ne shi. Kowa ya daga ya sani. Kai ita babu ruwan ta da geme ne dare na ya mata ka lashe shi. Kauran wanda ka maimaita. Kai ku fita ku ga ga kirkece nan zai ja giwar Kebbi turka shi. Kowa ya daga ya sani. Kai ashe yaƙi Kebbi ya ƙaru bari in daɗa tanke fatata. Kowa ya daga ya sani. Kuma mun daga ya tsaro. Wani gama tsari yanke bu kauran wanda ka maimaita. Gwarzon daular Usmaniya in an zo ranar yaƙin ga. Kowa ya daga ya sani. Doko sulke yaƙi ƙaura ni ko in zo na yi maganga. Kauran wanda ka maimaita. Kai ka ƙara shiri na mijin zaki wane yaro ya yi ma burga. Kowa ya daga ya sani. Kai ga abin diga nan mai harsashe ko wadda ga kansa ta lalata. Kowa ya daga ya sani. Kuma mun daga ya tsaro. Wani gama tsari yanke bu kauran wanda ka maimaita. Kai ita dai waƙar ga ta yaƙi ce ba aiki zan kawo ba. Kowa ya daga ya sani. Ido mu dubu kun shaida ƙaura ba a kai shi ga aiki ba. Kauran wanda ka maimaita. Kwazo ne ba sai na ce ba kun san bai saba kasala ba. Kowa ya daga ya sani. Mai gidan baya uba ya san Musa yaro ya kasa fahimta ta. Kowa ya daga ya sani. Kuma mun daga ya tsaro. Wani gama tsari yanke bu kauran wanda ka maimaita. Kai shirin bayo muka kare ba Kebbi sai mun kori ɗiyan gaba. Kowa ya daga ya Kai sani. su suka dama kunan ba su kurba ba domin sun keɓa bakar gumba. Kauran wanda ka maimaita. Gwamna sun yi zigin na butulce ma na Allah na ce ban saba ba. Kowa ya daga ya sani. Kai Musa na zaɗi uban ga iya da ya san daraja ta sana'ata. Kowa ya daga ya sani. Gwamna kayo so biyu. Wani gama tsari yanke bu kauran wanda ka maimaita. Kai gwamnan Kebbi ban taɓa rena a mai don shi ya sai mini girman ga. Kowa ya daga ya sani. Da lokaci in ya ga shi kenan ku tambayi Jamila yar manga. Kauran wanda ka maimaita. Sanadin mu na sanya ruwa ba ita ta san tushen kalmar ga. Kowa ya daga ya sani. Yau gashi da mu aka dama awa har mata a sun rike waka ta. Kowa ya daga ya sani. Gwamna kayo so biyu. Wani gama tsari yanke bu Sauran gwanda ka maimaita. A kowa ya daga ya za biyu. mu ma mun daga ya sani. Mu dai mun gama tsari yanke bi kauran gwanda ka maimaita. Kowa ya daga ya sani. Mu ma mun daga ya tsari. Wani gama tsari yanke bu kauran wanda ka maimaita. Kai kowa ya daga ya zabiu, ƙaura ya daga ya zabiu, don haka mun gama tsari yanke bi ƙauran gwanda ka mai